bane tambaye ka wai ka je ka dubo Jamilu kwa asibiti kaga yanda ya rame bawon Allah nan to din ramewar sai akai wa da ne mutumin da ya shiga ban daki yana wanka kawai sabulu ya fadi sai fitar da gudu wallahi dinna ku aljanu wallahi dinna ku aljanu sai aka ce lafiya in gidan suka tare gaba daya fa ya buto sai aka ce lafiya ce wallahi ina wanka aljanu sai kwata sabulu kawai in gidan suka fara dariya ashe bai sani ba in gidan suna mai dariya sabulun ya fada anan kai aboki kana yi wa dannan munafirci ya kamata dan kana shiga gidan su ka ringa dauko sirrin gidan su kana fada to ai ko a gaban sa ma zan iya fada to gaskiya dan ma ki fadan gaskiya ne tsoron shi nake ji ba na so ne ku zo ku samu matsala ana kiran ka kai ake kiran to ani ba wai a guri na ah wada wana wadan dai wanda kike zani eh na fito wajen ai na rada da fitowa ya ji abin da nace kai da shi ah wada eh ka ji mu anan ne ai na jin wannan tun san da ka fara munafurci dan Allah gabe ga bashi hakuri wallahi gidansa nake karyawa abinda nake gaya ma kenan aboki Allah ka bashi hakuri dan Allah dan Allah dan Allah ka bashi hakuri wada dan Allah na san ka ji duk abinda yake faruwa wannan kuskure dan Allah ka yi hakuri wa akan wa kake magana akan aboki kaza kalli cha Gosebo, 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 Gosebo.